santacciya mage santacciya mage santacciyar mage ba za ta nuna halarci ba, mai riko na amana ba za ya nuna butulci ba, mai hali na gare zai zama abin alfahar a gaba. Mage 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 santacciya mage santacciya mage santacciya mage santacciya. Kai abin da gani hanyar da ka bi bata dace ba, in ka yi nazari a cikinta akwai illa. Santacciya santacciya mage santacciya santacciya mage santacciyar mage ba za ta nuna halarci ba, mai riko na amana ba za ya nuna butulci ba, mai hali na gare zai zama abin alfahar a gaba. Mage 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 santacciya mage santacciya mage santacciya mage santacciya. Kai abin da gani hanyar da ka bi bata dace ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma fa wace ce wannan kuma? Subhanallahi. Ke? Santacciya santacciya mage a cikinta akwai illa baba. Ka ba a hankali hanyar da ka bi baka auna ba, wani ma da ya bi in kai duba bata bulle ba. Ba halinka ba ne karka yau domin baka saba ba, akwan a tashi ashe za ka gane bayanina. Kina iya cin abinci? Iya ci bangar. Shiru ma magana ce, kallo ma amsa ce, tattausan zance karka bi su ka lalace, karka nuna butulci kai adalci riba ce, ita kuma da ka iya sa ka bi su inda ba ta. A wannan za ki iya zafa masu na gaba za ki same shi. Magungunan da za ki siya. Assalamu alaikum. Hello? Hello? Kina ina ne? Hello, hello. Ina shago. Hello? Ina shago. Maza maza ki zo da Allah. Ina nan a layin Eco Bank din nan, ki zo maza ga wata mara lafiya nan na ganta a kwance ba Allah. Okay, to ga nan zuwa. Soko. Ki duba kawai na zo na ganta a kwance lafiya. Inna lillahi. Baiwar Allah. Lafiya? Inna lillahi. Kai, mai gida jikinta yayi tsanani gaskiya, wannan asibiti ya kamata mu je. Kawai na zo ina wucewa na ganta irin wannan wuri haka, ta zo ta zauna a wannan wuri haka. Baiwar Allah sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku lallaba. Gora ta a mashin, a sa ta a mashin. Ku je a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inspector Lord, to ya kwana biyu, ya ayyuka kuma, kai ayyuka ka bari to aiki ya muni yani. Kullum zan zo ina tunanin zan zo in same ka, abin na je ofis ma na zo ina tunanin na je ba zan same ka. Sai ne aiki wanda yake san rayuwa da kake gani
dole mu tsaya mu kula da ƙasa da rayuwar al'umma. Wannan Ba gaskiya ma sana. wannan gaskiya ne Dan yanzu haka ma wallahi muna da wani operation da zan turo yara su an fita gurin aiki. Me yake tafi da kai? ai inspector lord na zo ne da maka da wani bayani saboda gara in yi report kafin nan wani abu ya zo ya faru ko ba gaskiya ba Okay, gaskiya ne. wallahi ina tafiya wurin aiki na ne shago na zan tafi wurin aiki na kawai na gamu da wata yarinya na gaya maka kawai a kwance tana ta karkarwa a gindin ka ga wurin very dirty wurin dirty ina gaya maka tana ta karkarwa kawai sai na faka mashin na nan ina faka mashin na sai na ce ke lafiya shiru ba magana lafiya shiru sai dai maza kawai na ɗauki waya na kira mata na nurse sai na kira ta tana ina ne ta ce min tana can wurin aiki ne ce to ta maza ta zo ga wata mara lafiya nan to ka san duniyar nan yanzu ba ko ba gaskiya bane Gaskiya ne. duk abin da za ka yi ka tabbatar da cewa ka bi oda Gaskiya ne. Da Gaskiya gwamnati. ne. Gaskiya ne. shi yasa na ce ina da wani aboki na inspector lord Okay. bari zo in same ka saboda in ba da report cewa lalle ga abin da yake faruwa ga abin da yake faruwa to a halin yanzu dai yarinyar nan tana asibiti na kai ta matana tana ta treating nata tana ƙara mata ruwa ana mata allurai amma yanzu dai bakin da buku ba amma ta ce insha Allah bakin nata zai buku Okay. Yanzu ka san me nake so da kai? yawwa sai ka faɗa mu Insha Allah na ji daɗin wannan abu da ya kawo dama muna son irin hakan saboda ba don kai ba za mu kokari za mu yi bincike a kai insha Allah ka yi kokari sosai kuma za a ce maka za mu yi bincike sosai akan wannan abu insha Allah karka da wannan ai ba wani abu ne in Allah ya yarda ka san duniyar nan intellectual mu muna taimako iya gwargwadon taimako na al'umma wanda mun gani suna cikin wani hali to ha gani wannan kuma da na tsince ta ba magana ba komi tana ta kirkirwa numfashin ta sama na ce kai wannan ba abun in bari bari in ce rayuwa ba kira mata na ce ta maza ta zo ta zo ta dauke ta kai ta asibiti shi yasa na zo ba damu shi yasa na zo in sanar maka ba damu insha Allah za a ce maka za a yi bincike sosai to shikenan Allah shikenan ina gani to ba damu insha Allah ina so zan koma to ba damu ka san duniyar nan sai ba damu za mu karka damu za mu ci gaba da bincike insha Allah nagode sai an jima ka ba a hankali hanyar da ka bi baka auna ba wani ma da ya bi kai duba wata bulla ba halin ka bane karka yi wa domin baka saba ba akun a tashi ashe za ka gane bayani na Salamu alaikum. Alaikum salam. Dan baba ka dawo? Na dawo. Sannu da dawo. Yanzu kenan aka shigo. Yanzu na shigo mana. To gashi na wanke maka kayanka, na yi shara, na yi komai da komai. Duk ka bar ɗaki da datti. Gashi na shashare maka na gama komai ka samu guri ka zauna ka maka abinci. To mama.
Tungulun maburum kurum kurum kawai. Tungulun maburum kurum kurum kawai. Tungulun maburum kurum kawai. Me hali na gare sai zama abin alfahar a gaba. Mage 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 mage. Da farko ina wa sabon baƙonmu da ya shigo cikin wannan ƙungiya barka da zuwa. Ya shigo da kyakkyawan nufi kuma ya kawo mana abin da muke so. Tun wurin mamurin wurin kawai. Saba ba a tashi ashe za ka gane bayani na. Shiru ma magana ce, kallo ma amsa ce, tattausan zance, karkabi su A zauna. Da farko ita ko kungiyar da kake so ka bi su Alhaji, ina da ƙalubale a kanka. Kwanaki muka ce ka kawo mana jariri baka kawo ba. Ya aka yi haka? Sorry sa. To tungunin na fashi da kai. Kai ƙoƙarin wanke laifinka nan da kwana 15. Wace sa? Idan ba haka ba, to da jininka za ta yi amfani. Ka ji ko baka ji ba? Wace sa? Tungulin maburum. Burum kawai. Hajiya, yaya maganar yarinya da aka ce ki kawo? Ya samu ko bai samu ba? Magana yana nan. Da kwana 13 za ki kawo mana wannan yarinya. An gaba ran kai. A tashi a tafi. Kai bako! Ka kawo mana jini mun sha. Yanzu muna buƙatar mahaifiyarka. Ka tabbata ka cika in dai kana son mu baka abin da kake so. Je ka. Je ka. Dan baba. Dan baba. Dan baba. Me ya faru ne? Wallahi mama ba komi. A'a dan baba. Na ga kana yawan tunani. Wallahi ba komi mama. Ko dai maganan gurin aikin naku ne dan baba. Ai ni na fi son aikin mama ba komi wallahi. Gaskiya dan baba kana shiga tunani da yawa ka dinga yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komi mama. Komai ya faru a dangana ma Allah ka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mama. Duk ko menene ya faru da bawa akwai sanin ubangijinsa. Sosai ma. Ba wani abin da babu sanin ubangiji a ciki ka daina yawan tunani haka. Haka ne. Ni dai na barka sai ka ci abincin. Na gode mama. ba za ta nuna halarci ba. Mai riko na amana ba za ya nuna halarci ba. Mai hali na gare zai zama abin alfahar a gaba. Kai. Ba zai yiwu ba.
abin da gani hanyar da ka bi bata dace ba, in ka yau nazari a cikinta akwai illa baba. Ka ba a hankali hanyar da ka bi baka auna ba, wani ma'amari in ka yi duba bata Ki je islamiyya duk da ke da makaranta tun da ke so shi ko? Ki dawo makarantar boko ne tsara islamiyya da ke ko? Ina kusa da ni ko? Bashir! Bashir! Wannan bawan Allah ya ce ne ke kai dan aikin nan ma da ake nan da sai yin zai zama mutane a wajen ta yi wani mata ta kuma ta gida ma a gida wai ta ce ina ruwa na to ta zo yi a yi wannan abin ba zan iya shi ba wallahi ba zan iya ba wannan abin ya shi ne wallahi ba zan iya ba kullum to bari in je yanzu kuma yanzu me zan yi ba zai wuce zan kai wannan yarinyar makaranta ba da bari in je cikin banza aikin wani Na rike tun azuna kira ka ina. To ka zo ka kai mun Amira makarantar Islamiyya tun da ta dawo daga makarantar boko. Ya mene ina maka magana na ga kana wani to ka zo kai mun Amira makaranta. Amira zo Bashir ya kai ku makarantar Islamiyya ko zo kun ga saka nan. Amira, bye bye. Bye bye. Bashir? Nasiriya. Lafiya gajiya. A garin ne. Amira, kullum kai dai To, ka san wannan bawan Allah. Kawai yanzu wai ina cikin fa ina bacci na kawai wai in taso yanzu in kai ta Islamiyya. Shi ba zai kai ta ba ko kuma mamanta. Za su gaya min aiki ne. sai haƙuri ya za a yi ka kira kuma To, mu je dai ka raka ni yanzu in kai ta sai mu dawo mu zo mu yi abin da zamu yi. to shi kenan ba damuwa. gaskiya gida ya yi kyau hajiya ta ana cewa miliyan 500 ko tara ban yi ba saboda ai ma ba za ki haka nan baya da gidan ina a kuɗi irin namu ai ba wani tayi a ciki gurin ma gurin ya tsaya mana wai ba hajiya sa'a wai ya magana yarinyar nan ne wai na taba ki da albarka gara ma da kika tuna mun barin kira duna kira mana ai ina kiran duna zaki ga aiki da cika yanzu ba magana ce ta kuɗi zaki ga shi na'am duna salamu alaikum wa alaikum assalam lafiya lawaya maganan ne da muka yi da kai ne na ga ma maganan wani yarinya da zaka kawo min har yanzu shi to ka ƙara so gidan gona na wannan sabon gidan da na siya din na bayan gidan gona na da na tura ma a adres din to ka ƙara so wurin muna wurin da ni da Hajiya Sule to sai ka ƙara so ne ga duniya yanzu ki ga dan albarka to yanzu mu ji bayani wallahi ai in ga miki ai tun da gurin maguri ya ɗore mana da ina cewa ki shiga ƙungiyar ne ina ce ba zan shiga ba aikin a da na bar arziki a baya da daɗi ya masu ina bayani duna kin ga duniya ya iso ko duna sannu da ina zuwa duna gaya miki aiki da gamawa ke duna ai in gaya maka na shiga ungoku na so in makale da mota ta baka ganta a nan ko ya na ga ina wayar ka take Ajiya kin san wannan ta fi sirri da iya. Kuma haka na ɗauka babu ita ne kaga in kamun aiki da kyau iPhone 14 ma za ka gani. Yanzu wai ina magana yarinyar nan da muka yi. Haba Hajiya, ai laifin ki ne Hajiya. Sai kin san a ba mu ci a gayan ki. Na fahimta na gane inda magana take wa na gaya miki. Sa mishi kawai. Yanzu barin tura ma kuɗi zan tura ma advance. Ana ɗauko ta ana kawo ta za ga cikon kuɗinka. Idan ma ka yi min yadda nake so a tukunci za ka samu na sani ai duba waya ka da ka ga alaƙa Gaskiya ne. kin gani
Dan Allah ya taimaka a kare da gurin maguri saboda an dame ni. Maguri ya matsu. A taimaka duna. To ba damuwa ina jiran ka. Sarki dama dan Allah daga kai zuwa gobe. Na yarda da kai duna sai na ji ka. Ina gaya miki ban ci ga gobe gobe ta. Ayo haka muke san gurin maguri. Ɗaya ka bani kuɗi na, kai nake nema. Ɗaya ka bani kuɗi na. Kun jiya nake neman ka ba gan ka ba. Ka gama gudun ne? Wato me faru? Sata Ai ne? na faɗa ma sai ka biya ni kuɗi na. Kamar ya? Mutuwa kace sai ka. Kamar ya sata ne? Kayan caji ne fara ta Ai na hannunka. baka kwanoti na da. A to kabari zan baka mana. Ni ba zan yarda ba dan ma na ina daga ma kawa dan dan alhaji ne kai nake daga ma kawa sai ka ban kuɗi. Kamar ya zan baka kuɗin ka mana. Ai ba sata ne ma ba. Kuma za mu yi sai ka bani kuɗi na. Kuɗi tun da suna 10,000 kullum sai ka anshi kayana ni 10,000. A kuɗi sun kai 70 yanzu 200,000 nake biya. A to kamar ya da bana biyan ka ai ba ka ban sai ka ba. biya ni. To kamar ya sata zan Wanda ya biya tsaya ka. mana sai ka biya Na ni. ce zan baka kuɗin Ba ka. abun da ya damu sai ka. Ya kai me ya faru? Allah ya wai oga duna wai kudin roci na da rukunar ya dauka ne kuma ka san na mai gidana ne amma ya zo yana son yi man duba kamar yaron nan zai zo ya ji To kamar ya bana biyan kuɗin ka ne? ba abun da ya damun kayan oga ne ina son Yalla bai gayan nan yana ban kaya. Ina biyan shi kuɗin shi. To ka san dai rayuwa sai a hankali. Yanzu haka mashin ɗin da nake kai yarinya yayana makaranta shi nake so in je in kai yanzu nan wajen sayarwa ma. In san yanda za in zo in bashi kuɗin shi. Amma wai tun yau kwana nawa na ma daina yawo saboda gayan nan. ni Kawai oga ta kura duna min ka yake. banni da shi kawai Wace kai ya ka makaranta? Ni yake gaita. ina har kudi har naira 200,000 Saboda oga duna ana samun ake tunayi oga duna wannan account din na da 05 nasa 89 29 27 Kai? 16 GT bank ne Kai? za ka ga sunan ogan ne can za ka gani ya shigo. ya shigo da girman kujerar ka oga duna Yanzu shi kenan matsiyaci. Godiya nake. kai banda kai Allah ya saka. Na gode mai gida. Na gode godiya nake. Godiya nake. Yanzu akan 200,000 ka zo sai wahalar da kanka kake. Wallahi labai yayana ba abin da ba zai iya mun ba. Kawai ya bani sai wahala nake. Kana ji na ka san me nake so da kai. Ina ji. Ina da wani kasuwanci ne da dama. Kasuwanci ya labai. Ni abin da nake nema kenan. Kana ji ba? Eh, Na iya yanka. wanda nake kaiwa makaranta Amiro wai? A'a. Amiro yanzu ma na gama ka ai da kana da ka kai ta makaranta wannan matsiyacin ya biyo ni. Zan baka miliyan What? 3 million naira? Oi. 3 million naira. Amira. Ka yalla bai ina. Amira yarinyar nan mun shaƙu da ita gaskiya. matsalar ku ke Ba wai matsalar mu. rayuwarka. Kai ina Amira. Matan nan ba kuɗi baban ka lafi ba. Kai tunani da kyau. In ka kula ni na fi kawai dai ta gefen shaye-shaye na ba ga yanzu akan kayan shaye-shaye aka biyo ni aka kama ni ba. Amma dai Amira kai amma kuma fa 3 million naira a garin Ɗan ka ji matsalar ku. 3 million naira. Miliyan 3. Amira na Ka shaƙu da canza yarinya. rayuwa. Ga wannan kati na ne ko dan gaba. Eh? Amira. Miliyan 3. kallo ma a masace tattausan zance. Assalamu alaikum. Bashir. Ya jikin naka ne?
Wannan ba su dawo makarantar ba ne? Allah ya kace mi zauna za ta biya ta tawo. Za ta tawo da Adira a makaranta? To wannan zuwa Ba wani abu. In shiga ɗaki. okay ya Bashir, zafi ya yi yawa ko wallahi. wallahi yaya Ya fata da janareton ba ne? an kayar ya mutu na yi mai gadi magana ya ce mai waje duba kuma ban fara ki Ya kamata a tada janareton na a yi Bashir. Yanzu haka za mu zauna a zafi nan haka. yanzu ya na da fara da kuma ne magana ya ce duba da ya ce mai Ya kamata ya duba janareton na a shi. ina ba san me ya faru da shi ba Bashir zafi ya yi yawa. da sun yi Amira, Amira, ‘yan makaranta Amira, Mai gida, Amira. Bashar, na farkon biki. Yanzu nan ku nake tunanin ku ko kuma sai da kun dawo. da shi yau mu je Amira, ‘yan makaranta. za ki zo mu je ba To, Amira, na wuce ɗaki na barki ke waya jikin mara lafiyan nan ne wani. Bikin naka da sauki, alhamdulillah. Jikin akwai sauki dai. Da sauki alhamdulillah, amma har yanzu ba ta magana. Ina da iya gargara da kokarin da kan je na samu kan. Ba ta magana sun san. Ba ta magana har yanzu. Ai, kai. Bari shiga daga cikin kuje wannan cikin. To, Amira, yau mu je cikin canza miki kan. Amira, Amira, Yar baba. Amira, ‘yar mama da baba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Injiniya. Barka da zuwa. Lafiya Na gajiya. Ba gajiya. Tun da na kira ka kuma ya dai. Wallahi sauri Alhaji, wallahi na yi busy ne ma, sauri ne ma. To shikenan zauna. To, agode. Zauna. Ya garin. Alhamdulillah. Ya aiki. To kana ji na? Ina ji. Wasu ayyuka nake so da daddai wancan karan kaya mun wan aikin da aka mun bai mun yanda nake so ba ka gane? Yanzu ka ga irin aikin da nake so. Ka duba ka gani. Exactly, wannan aikin ya yi kyau sosai. Ka gani ko? To da Allah ina so aiki ya kyau. Ka gane? Yanzu bari ga kuɗi zan baka. Buɗe ledan nan. Tsitacciya mage. Yawwa. To. Yanzu injiniya kana ji na? Ina jin. Duk yanda za a yi zan kira ka. Ba matsala. Zan kira ka za mu yi magana. Insha Allah. Amma a tabbatar aikin yayi kyau. To ba damuwa. Insha Allah ba za a yi ma irin wancan ba. Yawwa to shikenan nagode. Saboda wannan karan ma kaga wasu wannan na cire satin nan. Nagode. Ka gan su ko? Bari dan baka mai dumin nan kai ma. Dan ka san mu muna dan shan ruwan zafi. Ai ku manyan mutane ne. A wannan mutane kuma. Bismillah. Wannan shine aikin da na yi a satin nan. To kaga yanzu wannan ai ba laifi yayi kyau wannan. Allah wancan karan ma matsala aka samu amma Allah ya daidaita da kyau kyau. Insha Allah wannan ba za a samu wancan matsala. Shikenan to Allah ya ba mu sa'a. Shikenan zan sai mun yi waya. To insha Allah. Waya nagode. Zuwa gobe za ka je. To ba wani abu. To insha Allah. Mutane sai a hankali. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam lafiya? Yanzu na je gida aka ce mun kana gidan gona. To kuma ka zo mu haka gaji haka da kai. Ai dole ka ganna haka ai. To zauna. Ban ci ta zama bai Ka zauna. Me ke tafi da kai? Alhaji akan wannan maganar. Wace? Maganar da aka ce in ba mahaifiyata ni ba zan iya daukan mahaifiyata in bayar ba. A'a, amma ya kai ka bari muka je ka san sirrin mutanen nan kuma yanzu ka zo ka ce ba za ka iya ba. Wannan matsala aka samu an samu mistake. Wace irin matsala? Ka san sirrin mutanen nan kuwa? Ni dan da na bada mahaifiyata gwanda ni in mutu kawai. Ni fa ka gani ni matata na baya uwa ƴaƴana. To wannan kuma kai rage maka matanka ka bar ni ba da take zama matanka. To kai me yasa baka yi auren ba? Me yasa baka yi auren ba? Ni baran iya bada. To bari in gaya ma wani abu, mutanen nan suna da hirradi. Na farko ko su kashe ka, ko su haukata ka, ko su taba ma dai kokolwar problem ya same ka. Na gaya ma ka bi mutanen nan a hankali sau da kafa kai ma duniya ta sanka, ka fito duniya ta sanka.
shine magana. Alhaji dan irin wannan kudin dan Allah ya wadaran irin wannan kudin ni baran iya ba. Ina gaya ma gaskiya, ina raba ka da wahala fa. Ni na gaya maka ni baran. Ina raba ka da wahala ma. Na gaya ma jika. Ni kadin mutane ana gaya musu gaskiya. Ka zo ana gaya mu gaskiya kuna ta hauka ku je talauci ya kashe ku a haka. Ku je talauci ya kashe ku a haka. Duk abin da yayo nisa kaga dole ka yo hange. Allah sarki mun godiya Allah sosai. Wannan dai. Dan mama. Dan gwari. Ya gida. Ya kwana biyu. Lafiya kallo wallahi. Allah dan mama ba ka zan magana fa wallahi. To me ya faru dan gwari? In ba ka zan magana ba kana ne ma zuciya na ka ya mutu. A'a ba dai taba mutuwa ba dan gwari. Ya gona mai kyau ka samu gona mai kyau. Ka ba gona ka zai lalace. Wallahi kawai hutu nake ina dan huta ne kwana. Ka bi so ka zauna a gida zuciya ka ya mutu haka dauka ana baka. Baka sai ina dan zuwa karatu ba can kusa da gidajen. An ga ma an kai karatu ba babanci mai karatu zai ma. Haka ne fa ka bar shawara. Ka noma gona naka. An ka noma ka samu karatu a gona. Yanzu maganar da nake jin na a gari dama haka ne, naji an ce ka shigo cikin mu dama haka ne. An gaya maka gwari banza ne. Okay. Ku kadai ne kuna san Allah. Mu ma muna san Allah. Ba mu kadai muke san Allah. To kuma ka ce mun shigo cikin naku. To shikenan Allah taimaka, Allah taya mu ruku. Amin, hedi musulunci naku ne fa ku ya wallahi. Sosai ma kuwa. Yanzu me da ci gaba da yarumfan ne? Za mu ka mun yi rumfa ne wannan. Mun zo na an kaje gona ka dawo nan gon za ka zo na ka huta. Okay, ni ma zan iya zuwa huta. Ai mana. To shikenan. Ka zama mun yi noma kai noma. Dan ringa. To dan sa mama ta ringa dafa mana abinci, dan ringa zuwa mana da abinci. Ba da ni ba ka ci tuwo na ko kai da me mana. To ai tunda ka bar cin mushe shikenan magana ya kare ai. Ka gauta? Mana. To ina noma ma gona. Mun gode ba. Akwai gauta a gona. Ba komi dan gwari. Allah ka dina wallahi ka zuciya na ka mutu. Akan me kaji fa wan ba da ma'aifiyata, akan me ran ba da ma'aifiyata ga gona. Ka duba fa kaga wannan gonan, duk wannan mallakan mu ne fa, duk kai mallaka na ne ma yanzu, duk mu ne aka bar wannan gonan. Ba na fada mana alhamdulillah. Damuna ta yi kyau wallahi, sai dai godiya. Allah ya sanu. Aga man dan gwari. Dan gwari. Salamu alaikum. Sannu. Sai kin nama? Na'am. Ya gari? Alhamdulillah. Allah saki. Sannu. An wuce kinan. Nan za a dawo sai da burkutu ne? Mu da ma an shi musulunci. Me to ne da ka shi anan? Me za ka yi da shi anan? Wannan kai kan ka wannan hanya naka ne. Na'am. An ka je gona ka dawo ka je rana ta duke ka. An ka zo ba za ka huta ba. Gaskiya ne. Zan huta. Mun yi shi ne dan a huta. Ai mutan da mun an shi musulunci kuma burkutu mun daina ai. Okay, ka shigo cikin mu ne. Ai mun shiga musulunci. Masha Allah. Alhamdulillah. Wallahi Allah. Mun gode ba. Za a je gona ko? Za mu je gona. Da lafiya. Mun gode ba. Yawa, mun gode. Ai su. Wanda ko in ci gaba da noman ba ya fi mu a rayuwar nan, ko karatu ne ba abin da zan fahimta in ba noman ba. Wanda in yi rayuwa na kawai ina yi ina noma. Duk abin da kake faɗa ina ji. Dan Allah ka yaƙuri. Ka je ka samu alaji. Ka yaƙuri. Ka nuna wa alaji cewa ka riga ka san sirrinmu ba kuma za ka bi umarninmu ba. Domin dokanmu ko ka bi umarninmu ko mu haukata ka ko mu kashe ka. Zan ma mai sauƙi. Wani Allah na wani kai na, wani Allah na, wani kai na, wani Allah na, wani. Wayo kai na, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo kai na, wayo Allah na, wayo kai na. Allah kai na, wayo kai na. Yaron nan dan mama yana so lalata gonar gaskiya. Wayo Allah na, wayo kai na. To ya zami? Wayo kai na. Ka gancin ma. Wayo kai na, wayo kai na. Wayo Allah na. Wayo kai na. Wayo kai na. Wayo kai na. Wayo kai na. Mama me ka meka? Wayo kai na. Me sa meka? Wayo kai na. Mama me sa meka? Wayo Allah na. Sanu. Allah sanu. Wayo Allah na. Sanu. Wayo kai na. Wayo. Sanu na mama. Ba magana hankali, magana ce ta gaggawa. Wannan yaro yana nan a kwance ba lafiya. Ka dai yaro yana nan sai hannun Allah. Sai hannun Allah ya so. Wa alaikum. Wannan mama. Gashi na zo da me ba ta. Ya shigo da magani. Gashi na mun zo. Yawa sai. Da halin da dan baba yake ciki. Da halin da dan baba yake ciki. To ya za a yi. Shi ne mara lafiya? Shi ne mara lafiya.
ba sara ba wani rauni ba komai a cikin dan mama ka gan shi ne a gona ko a gona tun da zan aka kawo shi a gona yana nan yana fama da wannan abu ba sara ba komai ka gan shi gaskiya na lura da lamarin nan na ce akwai sa hannu kuma dan fulani hannu aka sa mai to me ma wani da zai sa mishi hannu dan fulani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma ba ci da jinnu ba shi da jinnu bai taba wani jinnu ba sa hannu ne ina faɗa maki hajiya to yanzu me abin yi dan fulani abun yi abu ɗaya zaki nemo ci za ku samu kauce rana da sassaƙen kakanci hai ku kawo hain haɗa maku magani dan fulani kauce rana kuma da sassaƙen kakanci ina za mu samu inda kuɗi ya ni zan nemo ci to dan fulani ka nemo shi abinda za a yi kuɗin kamar nawa kake so dan fulani kadara dai ko akwai shi alhamdulillah baban shi ya rasu ya bar mai kadara irin mara lafiyan da muke son dubawa kenan wanda za a ce akwai abin da za a nemo ma za mu wadata wajen nemo maci magani bare wannan ciwo ne babban ciwo za ku bani 100,000 in Allah ya so ya yarda in sha Allah za ki kawo ci ko gidana ko anan duk inda kuke so a ci gaba da yi maci magani in Allah ya dinkin aje 100,000 nan ba zai sati ba har ya miƙe in dai 100,000 ne dan fulani babu damuwa wannan in dai akan dan baba ne ko miliyan 1 kace ni zan baka to yanzu nan kuwa aiki zai fara in sha Allah bari ki gani kin gani ko kin ga za ku gane kuranku ai kun san me za a yi za ku taci za ku fita za ku banne da ci saboda kun ga fetawa ɗaya ga abun da ya fara saboda hai mun yi gwagwarmaya da aljanu da ke jikin ci hai na fitar da su sannan yawa ba ni waje a ji a kirgo kuɗi fa ya da zoci da sauri sannu kin ji za ki samu sauƙi za ki fita za ku fita ko ba za ku fita ba za ki fita ko ba za ki fita ba za ki fita ko ba za ki fita ba idan uwarka za su je kai hande in boni ai a radio Allah akwai matsala a gidan nan kan uwa dan Allah yaushe muka fara irin wannan wasan da aljanu kai hande in boni a radio Allah wannan maganin ba zai yi wa yau ba kai dan fulani dai na ji shiru ko dai dan Allah da dan baba ki da ya samu lafiya har yanzu muke da shiru har yanzu shiru inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan fulani la ilaha illallah dan Allah ki sake ni don Allah ya hakuri ki sake ni don Allah ki sake ni ga baraka ma kayan me yake faruwa ne a wadda rikeci ni ma don Allah don annabi ka ku ƙara kira na ba da wani taimako wallahi da ku ba wannan maganin ci ku dai ku nemi malamai ma ku nemi manya Allah ya kasa yanzu ya za a yi da irin wannan damuwa ni fa wannan damuwa ta ishe ni na wannan yaron ko yanzu ya sai gare dan mama ya za a yi yanzu yanda za a yi malaman za a je a kira mu saboda san menene yake ciki a duba min yaron nan shi kadai fa ya rage a gare ni gaskiya ba ni da kowa baban shi ya mutu kuma gashi yanzu shi ma din kuma yana nema ya tafi ya bar ni wannan da ya kamata ne yanzu bari in je in kira malam to gaskiya ka hanzarta ka je ka kira mu malam ya zo ya duba ya ga me yake ciki ai mama dole ne in ji dole ne sannu na barki lafiya na barki lafiya Sadiya wai ina bashin da ya ɗauko yariyar na a makaranta ko kai baka ɗauko ta ba na je makarantar yanzu na an ce min wani ya zo ya ɗauke ta yanzu ina kwashe dama na ce mishi ya biya ta makarantar su da lafiya lo wallahi lafiya tsaro wallahi na je makaranta an ce min yanzu nan wani ya ɗauke ina ganin kwashe to bari kira lamba yaron nan bashar ɗin ce ka kira shawara kuma ma sun kusa kawo yan kira shi lamba yaron nan baya
Mai gida ka kwantar da hankali suna nan gawa ni ma aiki yake a kicin ba kan shiga da na kira baya zuwa ni ma yunwa ka kwantar da hankali ka suna nan gawa bari shiga daga cikin samu maka abinci. So ba damuwa dama ni ma kaina yunwa Amira Bashir, baka dauko ta bara ma? wani irin magana ne Amira fa? Amira ya shi me ya faru ne kake mun salati ya ina Amira? Bashir Yaya wai dan baka dauko ta ba? Bashir na je makarantar na an ce min wani ya je ya dauko Yanzu me kuke nufi kenan mai gida me kuke nufi ko shabe ya faru wai ba daure ka Na san na Amir Bashir na shiga uku na la ilaha illallah Burumma kurburumma kurburumma tum burumma